wayarka ba ka riƙe ta bane kaɗai domin chatting da kuma kallon bidiyoyi a TikTok. Za ka yi amfani da ita domin mayar da ita hanyar da za ka riƙa samun kuɗi a intanet wanda za su iya riƙe ka da kai da iyalanka. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin samun kuɗi guda 10 masu sauƙi da za ka iya farawa yanzu da wayarka ta hannu. Babu buƙatar laptop ko kuɗi domin farawa, kawai wayarka kake buƙata da kuma intanet. Wasu daga cikin waɗannan hanyoyin za su iya fara biyan ka a cikin wannan satin, wasu kuma za ka iya gina su ne ka mayar da su cikakkiyar hanyar samun kuɗinka a intanet. Ba tare da ɓata lokaci ba, let's go into the video. Na farko shine microtasking. Microtasking hanya ce da za a yi biyan ka ta hanyar kammala wasu ƙananun ayyuka kamar following a Instagram ko TikTok ko kallon bidiyoyi ko kuma testing na website. Website irin su Gigs da Remotax za su iya bari ka fara cikin sauƙi. Idan za ka iya aiki awa 1 zuwa 2 a kowace rana, za ka iya samun daga 5,000 zuwa 30,000 a kowane wata. Na biyu, affiliate marketing. Affiliate marketing yana nufin ka yi sharing na links na wasu kayayyaki wanda za ka samu commission idan wani amfani da link naka ya sayi waɗannan kayayyakin. Za ku iya joining na Jumia KOL, Amazon Associate ko Expertnia domin farawa. Wasu mutane sukan samu daga 30,000 zuwa 300,000 a kowane wata ta hanyar yin wannan. Na uku shine social media management. Da yawa daga cikin ƙananun business a Najeriya ba su san ya za su kula da account ɗinsu na social media ba domin posting consistently. Kai kuma za ka iya kula musu da Instagram account ɗinsu ko TikTok domin su riƙa biyan ka daga 15,000 zuwa 100,000 a duk wata. Kuma za ka yi amfani da Canva domin ƙirƙirar posting ɗin da za ka yi a account ɗinsu for free. Na huɗu, online tutoring. Idan ka iya Turanci da kyau ko kuma kana da wata fasaha da za ka iya koyarwa, a website irin Cambly da Free. Za ka iya samun daga 3,000 zuwa 8,000 a kowace awa. Kawai abin da kake buƙata shine wayarka ta hannu da kuma natsatsen wuri. Na biyar, transcription. Transcription shine ka saurari audio da kunnenka sa'annan sai ka rubuta shi a rubuce. Website irin Ref da Go Transcript za su biya ka a dollars kuma za ka iya withdrawal ɗinsu zuwa Naira account. Wanda ya iya typing sosai zai iya samun daga 50,000 zuwa 150,000 a duk wata. Na shida, WhatsApp TV. Wato za ka iya gina audience a channel ɗinka ta WhatsApp ko WhatsApp status ɗinka ta hanyar fosta abubuwan da suke trending ko na ban dariya. Businesses da dama za su iya biyan ka daga 500 zuwa 5,000 domin kai posting so ɗaya na business ɗinsu a status ɗinka. Na bakwai, TikTok content creation. Abu na farko ka zaɓi niche kamar ƙwallon ƙafa, comedy, girke-girke da dai sauransu. Ka riƙa posting da trending sounds. A duk lokacin da ka yi blowing off ka je viral, kamfanuka da dama za su buƙaci su haɗa hannu da kai kuma su biya ka domin collaboration. Wasu 'yan Najeriya suna samun sama da 200,000 a duk wata ta wannan hanyar. Na takwas shine sayar da kaya online. Wato za ka ƙirƙiri wani littafi ne ko wani guide ko wani template ka sayar da shi a kan website irin su Gumroad, Payhip da sauransu. Za ka iya ƙirƙirar abu so ɗaya ne ka ci gaba da sayar da shi forever a kan irin wannan website. Wannan business model yana ba da kuɗi sosai. Na tara, online survey da kuma app testing. Website irin user testing da Ysense za su biya ka ne ta hanyar mayar da martani ko kuma rubuta ra'ayinka akan wani application ko kuma website, wato feedback. Ba kuɗi ne masu yawa ba, amma za ka iya samun daga 5,000 zuwa 50,000 a duk wata ta hanyar rubuta ra'ayinka akan website ko kuma application. Ina tunanin wannan ba matsala ba ne. Na 10 kuma na ƙarshe shine YouTube automation.
Wato za ka iya ƙirƙirar faceless YouTube channel ta hanyar samun video footage da voice over, wanda a yanzu akwai AI da dama da za su yi maka wannan. Za ka zaɓi niche, ka riƙa posting a cikin wannan niche ɗin. A duk lokacin da ka samu monetization ta wannan hanyar, za ka iya samun daga 50,000 zuwa sama da miliyan 1 a duk wata. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai. A maganar gaskiya dai shine wayarka za ta iya zama abin ɓata lokacinka ko kuma abin samun kuɗinka. Ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin ka fara shi, kuma ka dage ka ci gaba ka yi haƙuri. Za ka gode ma kanka a cikin 'yan watanni. ‘Yan uwa, idan wannan bidiyon ya amfane ka, kai ƙasa ka danna min liking ga wannan bidiyon, sannan kai subscribing domin samun hanyoyin samun kuɗi online da za mu ci gaba da kawowa. Sa'annan ku yi comment a ƙasa akan wanne side hustle kuke ganin za ku fara daga cikin waɗannan guda 10. Na gode, mu ji mu fara samun kuɗi a tare guys.